cikin wajen da kannywood babu wanda baya yin sex. Duk wanda baya yin sex marar lafiya ne. Assalamu alaikum mai saro, yau ne muka samu sabon bidiyo na jifish alamin mawaƙin Kano hip hop ya fito iya tunawa yan kannywood asiri baki ɗayansu. Ku dai ku tuna subscribe kana ku tuna ƙararrawa ta yau duk sun da ku mun gode. Kannywood wai da wacce za ta shiga kannywood sai ta yi sex sai an yi sex to wai ni tsaya wai me na boye wai akan sex din ne wai kuke ta wani pretending kuna ta wani to why ba yin sex cikin wajen da kannywood babu wanda ba yin sex. Duk wanda ba yin sex marar lafiya ne masu aure ma suke zuwa cin tuwon kwalama ballanta na marasa aure kuma ai ba kannywood ba likita na yin sex. Everybody dan kasuwa kai mai tallar turmi ma yana yi. Then what the hell is wrong with you, man? You're trying to deny that you do sex. Sex is natural, man. It just has to be in order, you know. If you're making love has to be like a timetable, you feel me? Kawai sai dai haka a ce sex dai kada yi yawa, amma why ba yin sex wai duk wata ta zo wai kafin a saki a film to ai namiji na bukatar sex, mace na bukatar sex. Then what you're trying to pretend is what makes amazing me. So di abin da ke daure min kai kenan. Ni mamakin da nake irin yanda kuke daukan sex wani kayan gabar. Kullum sai kun yi kuma kullum it's like you take it as something somehow. Sex has to be a wajen wise man, kun gane, wajen wayayyen mutum yana yin sex da hankali sannan yana da choice. Wayayyen mutum in times of sex yana da choice ba da kowace yake yi ba, sannan kuma yana da timetable. You know, just like me, ina amfani da timetable sannan ina da choice sosai. Ba kowace mace ba za ta gadda ba, amma gaskiya akwai hausawanmu da kwata-kwata ba su da wayewa, sun dauka sex kawai jin daɗi ne zalla kawai gaskiya, kuma ba wai iya yan fim ba, akwai a cikin yan fim din akwai wajen wanda ba yan fim. Kun san mu mutanenmu da sauranmu gaskiyar magana kenan, amma sex is natural, you can't get away from it. You can't just get away from it. Yeah, it's natural, you know, it belongs to it. Yeah, ci gaba da kaci kannywood celebrity.